nake so da ina dogaro sayyidul wujudu manzon Allah abin dogaro. Assalamu alayka nurullahi, assalamu alayka sayfullahi, assalamu alayka bahrullahi, assalamu alayka kanzullahi abin dogaro. Nai sallama ga nurul arshi, shine nabiyu mai al'arshi, ya shugaba nufe ni na tashi, ni kai kadai na so da ina dogaro sayyidul wujudu manzon Allah abin dogaro. Da haka yi ka haska kan kirjina, in yo yabanka har ayi murna, idan na yo yabanka a nuna, ka bani hasken ka kai na riga abin dogaro. Mai son wanin ka na yi masa kuka, kai kadai ake so ayo barka, sai a samu hasken ka ayo barka. Mu kai kadai muke so nura muna dogaro sayyidul wujudu manzon Allah abin dogaro. Hawa ambato na yo maka baiti, kai kadai nake so ko a salati, na rike ka dan na samu sabati, har da malamai